Ahmad Gwa. Mara kunya, mara mutunci, tantirin banza tantirin. Ya kake dukan yaro haka ba ruwansa? Kuna ganin yaron nan da abin da nace sai ya mayar man da kalaman zagiyar labai. A rana muka zagi matan ma akalla sau 1000. Amma a shekarun wannan yaron shin kun san har na hun zagi ne da shi? Ba mu gane ba fa. Yalla bai, ai ga gashi nan. Kai masa wata tambaya ka ji. Za ka ji bayanin ya isa ka dala. Yaro, me wayo ba? Ka ce baba. Jasa. Kai. Umma. Tusa. Kai. Cene dao. Sao. Waya. Cene ruwa. A'a, yalla bai a bari haka. Ba za ka so ka ji abin da zai faɗa ba. Yalla bai sunan baba na karan kumar. Saboda kauna na sa waɗannan sunan. Yalla bai yanzu ka tambaye shi sunansa. Sannan kuma bari mu ga ina za mu bulle. Kana ji ba? Cene karan kumar. Karan uba. Kutumelesi. Haya. Kai, ya ishe gaba. Shiri na mai suna Sabon Kafce. Sabon Kafce. Sabon Kafce. Yi kwamen a ƙasan. Wawa shi badala ga magana mana. Yau mun kuma ce su danna lakin. ku danna lakin sannan ku hada da ƙararrawar sanarwa ko ba ka ba sanar da ku sabon har ƙarshe. Kalla har ƙarshe. Dan ba son ku rage ko To shi ɗaya. kenan kuma ku danna subscribe. wannan ya Ni zama kafin ne magana ina cire hulata. ya zama dole Wata ainihin ni ba da wata bane wani niyo. Kawai ku kasance kun danna subscribe ko hada da ƙararrawar sanarwa shine problem dina. Kuma niyo ya din ma in kun damu da ita na faɗa in ba ku damu ba shi kenan.